Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Hamisu Breaker Ɗorayi. Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mu mai albarka. Yau ma dai kamar kullum muna tare da shahararren mawaƙin nan wato Hamisu Breaker Ɗorayi, wanda a cikin wannan shekara ta 2023 aka yi waƙoƙi zafafa sababbi, wanda ɗaya daga cikin mawaƙan da suka yi waƙoƙi sababbi a cikin wannan shekarar ya kasance Hamisu Breaker Ɗorayi ɗin. Kuma Hamisu Breaker Ɗorayi ɗin a cikin wannan shekarar wa yau ya karbi lambar girmamawa daga bangarori da dama kamar su Pandora Award, inda suka ba da lambar yabo da girmamawa da hazikanci na gwarazan taurari da kuma gwarazan mawaka a cikin wannan shekara ta 2023. Kamar yadda kuka sani da Hamisu Breaker Ɗorayi din ya kasance dan asalin jihar Kano ne, wanda ya taso a unguwar Ɗorayi da ke karkashin karamar hukumar Kwale. Har wa yau dai ina tare da wata sabuwar zazzafar wakar da mawakin ya saki a cikin wannan shekara ta 2023 nan da muke ciki. Sai dai idan wannan ne karan ku na farko izuwa na tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Idan kuma kun daɗe da yi mana subscribe to ku taimaka ku yi mana liking, ku yi mana comment domin jin ra'ayoyinku tare da samun ƙarfin gwiwa na kawo muku sababbin waƙoƙi akan kari akan lokaci. Kamar dai da kuka sani dai a cikin wannan sabuwar shekara da muka shiga, mawaƙin Hamisu Breaker ya kasance ya yi wata zazzafar sabuwar waka. Ɗaya daga cikin zafafan waƙoƙin da suke a cikin wannan shekara ta 2023 ta kasance waƙan nan mai suna Mafarki Na. Waƙan nan mai suna Mafarki Na waƙar soyayya ce wadda hazikin mawaƙin wato Hamisu Breaker ya saki a cikin wannan sabuwar shekara da muke ciki ta 2023, wanda waƙar ta yi tashi kama daga yanayin yanda wakar kamun lurayin ta ya fara, kasancewar wakar ta kasance wakar soyayya. Kuma dama dai shi mawakin Hamisu Breaker an alakanta waƙoƙinsa suna da alaka ta kai tsaye da halaye, ɗabi'u, kalamai na soyayya. Saboda haka a cikin wannan lokaci wannan waka da ya saki mai suna Mafarki Na waka ce wadda ya yi ta zazzafa, kuma waka ce wadda take ta soyayya da ce har wayo. A baya ya yi waƙoƙi da dama na soyayya hazikin mawaƙin fasihi wato Hamisu Breaker, sai dai a wannan lokacin ma ya ci gaba da zage dantse tare da kawo sababbin lamarurruka a cikin yanayin waƙoƙin nasa waɗanda suke tafiya da zamani. Yanayin salon waƙoƙin da yake kawowa a kowane lokaci yana amfani da fikira da basira da fasaha cikin kalamai waɗanda suke sanya zuciya, musamman zuciyar masoya, wanda a kowane lokaci mawaƙin Hamisu Breaker yana ƙoƙarin ganin cewa ya kawo sabuwar zazzafar waƙa cikin yanayi wanda yake tafiya da lokacin da ake ciki, musamman yanayi na zamani da yake canjawa. Yana kawo sababbin waƙoƙi waɗanda suke tafiya da yanayin zamanin da muke ciki a wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani da Hamisu Breaker ya kasance ya samu shahara kuma ya samu ɗaukaka, duba da yanayin yadda tun a lokacin da ya fara yin waka Hamisu Breaker ɗin a lokacin da ba a san shi ba, bayan da daga baya Allah ya ɗaga tauraruwarsa, wadda Allah dama haka lamarinsa yake. A lokacin da zaka fara abu mai bi ko da a lokon ku ko a layin ku ba a san ka ba, wanda kuma Allah idan ya so ɗaukaka tauraruwarka sai kasance a dukkanin lungu da sako da faɗin duniya ma ko ina da ko ina sunanka kai kanka ka karaɗe. To hakan ya kasance da shi ma mawaƙin wato Hamisu Breaker Ɗorayi din. Kamar dai yadda na faɗa muku dai wannan waka mai suna Mafarki Na a wannan lokaci wadda hazikin mawaƙin wato Hamisu Breaker ya yi a wannan lokaci ta samu karɓuwar wakar a cikin wannan shekara ta 2023 da ya yi ta, wanda wakar ta samu ɗimbin makallata masu sauraro da masu yin downloading ɗinta da kowane kafafe na sada zumuntar zamani da manhajar yanar gizo-gizo. Daidai wannan lokaci dai wannan waka dai ta yi tashi ba kaɗan ba, wadda ba ita ce kaɗai wakar da wannan hazikin mawaƙi ya saki a cikin wannan shekara ta 2023 ba, a'a akwai wasu zafafan sababbin waƙoƙin da ya saki, da akwai kuma wasu zafafan wanda yake shirin saki a cikin wannan lokaci. Ko dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku sababbin waƙoƙi da ɗumuɗumin su daga fasihan hazikan mawaƙan Hausa a kowane lokaci domin nishaɗantar da ku, faranta muku rai da sanya ku a cikin nishaɗi. Mabanci ban gani taimaka ki tsara mini tun da kin fama min zuciya ciwo take mini. Kamar
yadda dai kunnuwan ku suka jiya muku, wannan ita ce zazzafar waƙar da wannan hasken mawaki wato Hamisu Breaker Durai yayi mai suna mafarki na a wannan lokaci. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku zafafan waƙoƙi a kowane lokaci. Idan dai wannan ne karanka na farko zuwa wannan tasha ta mai albarka, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Idan kuma kun daɗe da yi mana subscribe to ku yi mana liking, ku yi mana comment domin samun ƙarfin gwiwa da jajircewa wajen kawo muku sababbin shirye-shiryen mu. Dan da hali ma ku yi mana shiya domin sauran masoyanku na faɗin duniya su amfana da wannan shiri namu mai albarka su masu shiga kundin nishaɗi. Mun gode.